Allah ya ce, bi'sa mashtarau bihi anfusahum, tir da wannan abu da suka sayar da kawunansu da shi, an yakfuru bima anzalallahu, ta yadda suka kafirce wa abin da Allah ya saukar, baghyan an yunazzilallahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadi, don ƙetare iyaka da hassadar cewa don me Allah zai saukar da falalansa ga wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. Faba'u bi ghadabin ala ghadab, sai suka koma da fushi akan fushi. Walil kafirina azabun muhin, kuma azaba ta walakanci ta tabbata ga kafirai. Allah yana ci gaba da bayani ne kan halaye na Yahudawa, ta yadda suka kafirce wa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ba wai don sun kasa fahimtar gaskiya bane, a'a saboda hassada ne kawai. Me yasa Allah zai turo shi a cikin Larabawa, ba zai turo shi a cikin kabilarsu ta Yahudawa ba?